Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. A yau ba tare da ɓata lokaci ba mun kawo muku ta sabuwar hanyar da zaka samu data na MTN Unlimited. Wannan idan aka ce Unlimited ana nufin kamar abin da ba zai ƙare ba. To ba wai ba zai ƙare a duka har abada ba, zai iya tsayawa, to amma a yanzu zaka ta more shi ne iya yadda kake so, yadda har ka gaji da amfani da data. Insha Allah. Okay, kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon nan muna roƙon ku da cewa ka duk wanda sabo ne a wannan channel ko kuma a wannan website na mai daure mana subscribe ko kuma ya kasance na bitin ɗinmu domin samun sabbin update masu amfani. Okay, thank you. Okay, da farko ba tare da ɓata lokaci ba za mu ajiye muku link ɗin wannan application da za mu yi amfani da shi a description na wannan bidiyon, ta yadda kana danna already zai kai ka je ka sauke shi. Okay, za ka zo ka shige shi gashi nan sunan shi Stack VPN Reload. Kamar yadda wasu sun san sa wasu ba su san shi ba, kana shigo zai nuna maka alamar Telegram kawai sai kai kansa. To so abinda za ka yi ga nan dot uku a nan na sama za ka taɓa ga inda aka sa update tweaks. Ga shi ne number 1 2 3 4 5 6 na shida wanda aka sa update tweaks wanda yake sama da Telegram channel. To so kana zuwa kana taba shi kamar haka to zai dan checking for update, please wait. To so yana checking for update bara mu ga message da zai ce no update available. To so akai da yake ka zo mishi ne to zai baka update akan cewa yana notifying ɗinka cewa an sake sabon update na MTN Unlimited. To so after ya nuna maka kawai kai ma abin da zaka danna okay ne. To so kana danna okay za su iya kawo maka tallan sunan. To so tallan nasun sakan 5 ne ko kuma dai ba ma irin wannan ba, dole kawai yadda ya kasance kawai sai ka danna alamar cancel a can sama za ku kalle shi. To so ga yanda aka sa non order rate sai ka taba shi, kana janyowa a hankali za ga tutar Najeriya, alamar tutar Najeriya a ta NG, za ga wasu 9 mobile wasu waye. To so kai abin da zaka nemo ina aka sa MTN Unlimited 2022 new, za ga gamansa da new haka sai ka danna shi kamar haka, za an sa 100% a sunansa. To so kana dannawa kawai sai ka danna connect, wato wannan abin tsakiyan. To so ni yanzu ina using Zen bara na juya sa to MTN, gashi nan sim2 na shine MTN bara ya rolling, kawai sai in danna connect. To so zai sa maka connecting. To so za ka yi dan jira irin kamar for 10 seconds haka, ko kuma dai ba zai dai kai minti ɗaya ba, zai nuna maka connected. To so yanzu za ku ga issue abin da ya sa network ina somehow. To so amma zai nuna connected, bara mu jira mu ga. Okay, kamar yadda kuke ganin gashi nan ya rubuta connected mun ci MB 3. za ku ga cewa kuna ganin time, gashi nan time yau ne kaza na bidiyon ne on 19 August kaza dai gashi nan dai, kar ma ku ce wai wani screenshot ne ko wani waye. So za ku ga cewa gashi nan current now yanzu haka yana ci. To yanzu da zan fita in je in ta wani amfani da shi na, to so lafiya lau zan ta yi haka sai na gaji. Okay, ba kafin ka bar ma cikin bidiyon nan ka daure ka mana subscribe, like, share and comment. Thank you for